Sirrin ɗaukaka kashi na 9. Bayan kwana biyu mun fito kenan muna zaune bayan mun idar da sallar azahar. Ina cikin duba jakata na ga babu takardar. Da sauri na dakata ina tunani can na tuna airan nan ban karɓa ba. Miƙewa nayi, ina zaki je da sauri haka? Cewar Halima. Zan karɓi littafi na a ofis ɗin wancan malamin Malam Nabil kowa mantawa nake ma da sunan shi. Dariya Hanisa ta yi kafin ta ce, abokin faɗarki dai, rannan nake ji ashe duk kukan da kike shi yake sa ki. Ba tare da na tanka zancenta ba na nufi ofis ɗinsa. Ƙwanƙwasawa ne daga ciki ya ce Nuwaira tashi ki tafi. Hararar shi ta yi tare da gyara zamanta jikin shi. Abinci ta kawo masa, amma don tsabar rashin yarda ta ƙi komawa domin ta fara jin labarin ɗalibai na biyo shi suna kawo mishi tallar kansu. Shi yasa ta ci alwashin zama ta ga wace shegiyar ce za ta shigo. Shigo, ya ce, yana ƙoƙarin sauke ta a jikinsa, amma ta ƙi, sai ma ƙara ƙanƙame shi da ta yi. Assalamu alaikum. Kaina na ƙasa, maimakon a amsa sallamar sai na ji tsaki da sauri na ɗago kaina wani irin kallo take jifana da shi. Ban san lokacin da na hurga mata harara ba domin na tuna ita ta ci min mutunci a mall ɗin da muka je sayayya ran nan. Sa littafi na zo ɗauka. Ƙasa-ƙasa yake kallonta har yau shigarta ɗaya. Sanye take da doguwar himar har ƙasa, ƙafarta ne kawai kake iya hangowa cikin takalmi. Yarinyar akwai hankali da nutsuwa. Shi ya san abin da yake ji a kanta. Fita ta yi ba tare da ta biya wa Nuwaira da ke mata zagin tsaman nama ba, domin haka kawai take jin ta tsani Jidda, duk da bata san wace ce ita ba zuciyarta ke daɗa ingiza ta. Dubi da ka mai da hankali da nutsuwarka kanta, ina raye babu macen da ta isa ta raɓe ka. Nuwaira. A kausashe ya kira sunanta, wani irin malalacin kuka ta sakar mishi tare da duka a ƙirjin shi. Zuciyarta na zafi. Wallahi Nabil, ba za ka tozarta ni ba. Ba za ka tozarta martabata ba. Ashe da gaske suna biyo ka, wannan shegiyar da ka runguma ce fa. Taya me nake da har ka samu damar nan? Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Da sauri ta miƙe ta bar ofishin, hankalinta a bala'in tashe, wani irin so take hangowa a ƙwayar idon nasa. Ina fita na saka littafi na a cikin jakata tare da watsar da shirmenta gefe, domin haukar banza take yi. Babu namijin da zan ma haukar so da har zan bari masifar kishi ya rufe min ido na ci mutuncin 'yar uwata ba. Ashe a banza, da na sani ma da na tanka mata. Ina zuwa na zauna tare da dafa kaina. Aliya, kin ga mahaukaciyar matar shi, wata bogaza kaman ajebo, bazar ba nutsuwa sai ka ce agir, in ji Fadila. Ƙasa-ƙasa suka sa dariya. Ɗalibai kun san me? Ido kawai suka zuba mata, bata damu da rashin amsawarsu ba. Ta ci gaba da maganarta. Wannan yarinyar 'yar iska ce, domin na kama ta tana bibiyar mijina. Gwalalo ido suka yi waje. Nan kallo ya dawo kaina cikin wani irin jin kunya, kaman ƙasa ta nitse na shige saboda kunya. Bari ku ga wani abin mamaki. Wayarta ta ciro tare da nuna musu hotunan da ta ɗauke mu ranar a mall ɗin. Wani irin ƙazamin kallo Aliya take bin Jidda da shi, cike da takaicin kallo mai nuni da alamun zan baki mamaki take aika mata da shi. Miƙewa ne da sauri zan bar wurin suka sa min dariya, amma an ji kunya. Kullum kina nanuƙe a himar, ashe ana can gefe ana cin mutuncinsa. Tur da rayuwa irin taki. Fadila ta ce wallahi kuwa, ashe tantiriya ce, to an yi walƙiya ta haska. Ban ƙarasa jin maganar ta ba na wuce da mugun sauri. Kuka na shirin ƙwace min. Biyo ni Halima da Hanisa suka yi suna kira na tsaya, amma ina zuciyata wani irin zafi take min. Da sauri ya biyo bayanta, nan ya ga giftawar Hauwa. In ba ƙarya idon shi ke mishi ba, kamar ya ga hawaye fuskanta. Komawa ya yi tare da rufe ofishinsa. Kafin ya dawo gurin kowa ya kama harkan gaban shi. Matar shi ma ta yi tafiyar ta gida. Gida ya biyo ta tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana jijjiga jiki, ko sallama bai yi ba ya shigo kamar wanda aka jefo shi. Me kika aikata?
Wani irin kallon reni ta bi shi da shi tare da jan tsaki. Rintsa ido ya yi, jijiyar kanshi sun firfito ruɗu-ruɗu. Miƙewa ta yi tare da nufar hanyar ɗaki, wani irin jawo ta yi tare da ɗaga hannu zai mare ta. A razane ta ce, Ni? Akan wata banza kake shirin taɓa lafiyata Nabil? Ya maka kyau. Za ka iya sallama ta ka je ka ci gaba da rayuwar da ka zaɓar wa kanka. Amma ka sani, kai namiji ne, duk abin da ka yi za a yi maka. Tana gama faɗar haka ta yi shigewarta ɗaki. Zubewa ya yi a ƙasa, ransa na suya. Yau da ba don Nuwaira 'yar uwarsa ba ce, renon Hajiya Latifa, da ba abin da zai hana shi datse igiyar auren. Nabil Abdallah shi ne cikakken sunansa. Matashi ne ɗan kimanin shekara 34. Mahaifinsa Abdallah shi ne kwamishinan 'yan sanda a Chadi, kasancewarsu Fulanin can ne. Zuwa yanzu da girma ya zo mishi ya ajiye muƙamin yana kasuwancinsa. Abdallah su uku mahaifiyarsu mai suna Siddiƙa ta haifa, daga shi sai Hajara wanda suke kiranta da Haji, tana aure a Chadi, ita ce mahaifiyar Nuwaira, sai autarsa Asma'u wanda ta auri wani manomin, auren da sai da aka yi rigima sosai domin Siddiƙa ta ƙi, tana ganin kamar ba zai iya riƙe mata autar ta ba. Ga shi ba ɗan ƙasar ba ne, ɗan Najeriya ne, ya shigo da kaya ne ya haɗu da ita, tun da ya ganta ya ji duniya sai Asma'u. Nan ita ma ta ce sai shi. Ba don ransu ya so ba suka ba shi aurenta da sharaɗin in ya tashi komawa ƙasar shi ba da ita zai tafi ba. Sai dai ya rinƙa zuwa yana dawowa. Ya amsa musu ne kawai ba don ran shi ya so ba. A lokacin matar Abdallah Mairo tana da cikin Nabil. Shekara 2 da auren Asma'u da Usman, amma shiru, ba labarin haihuwa. Inda suke zaune lafiya cikin rufin asiri domin ba shi da arziki, amma yana mata hidima daidai ƙarfinsa. Soyayya ta rairaya, duk wanda ya zo gidansu rayuwarsa sha'awa yake ba su. A da Abdallah bai so aurenta da Usman ba. Yana gani kamar ba zai iya riƙe mishi autarsu ba, amma ganin yadda yake tattalinta ya sa hankalin shi kwanciya. Wata 5 tsakani Allah ya sauki Mairo lafiya, inda aka yi shagalin yaro ya ci sunan Nabil. Tunda Asma'u ta ga Nabil ta ji duniya ba abin da take so kamar sa. Soyayyar duniya ta ɗora mishi. Nan ta fara damuwa da rashin haihuwarta, ganin lokaci na tafiya. Sun je wurin likita ya tabbatar musu da lafiya ƙalau, lokaci ne kawai bai yi ba. Addu'a suka ci gaba da yi, amma shiru kake ji. An kwashi shekara 9, lokacin Nabil yana shekara 7. Tana tare da shi bayan shi Mairo bata sake haihuwa ba. Haji kan yaranta 3 duk maza. Tana ta addu'a Allah ya bata mace, domin Siddiƙa ta ce cikin gida za a yi. In har ta samu mace za ta aura wa Nabil. Mairo kan sai dai ta yi dariya. Kwance tashi asarar Mairo kwatsam sai gashi Allah ya ba wa Haji ciki. Nan aka shiga addu'ar Allah ya sa mace za ta haifa. Cikin ikon Ubangiji kuwa ta haifi mace, inda ta ci sunan Nuwaira. Yarinyar ta taso cikin wani irin gata, uwa ba kwaɓa uba ba kwaɓa. Domin duk abin da ranta yake so shi ake mata. Ganin za su ɓata tarbiyyarta ya sa Mairo karɓanta, amma a banza, domin Nuwaira ta riga da ta yi sangarta inda ba su tunani, domin ba su shiri da Nabil. Domin yarinyar sam bata mishi ba. Asma'u takan ce mishi, yaro na ka yi mini addu'a Allah ya bani haihuwa. Sai ya yi murmushi ya ce, Ammu, insha Allahu za ki haihu, mata za ki haifa min, domin na fi so daga gare ki uwa ta gari. Insha Allahu Nabil, zan haifa maka mata, saboda in har aka ce Nuwaira ce, ba zan ce komai ba, amma yadda aka ɗora rayuwar yarinyar, zai yi wuya ka iya zaman aure da ita. Duk da na san kana da haƙuri, amma wata rana Nuwaira za ta tunzura ka aikata abin da ba hakan ba. Haka rayuwa ta rinƙa tafiya. Kwatsam lokaci ɗaya Usama ya ce tafiya ƙasar shi za su yi. Nan 'yan uwan Asma'u suka ce ina, ba su san zancen ba. Kuka ta rinƙa yi tana ba su haƙuri, domin tana bala'in ƙaunar mijinta. Siddiƙa ta ce in har ta bi Usama to wallahi ba da yawunta ba, domin bata yafe mata ba. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba da jin furucin mahaifiyar tata, inda Nabil ma ya birkice mata. Ammu, yanzu tafiya zaki? Dan Allah kar ki tafi Ammu, kin ce zaki haifa min mata. Kai haƙuri Nabil, ina son ku, ina son mijina zan bi.
To shikenan Ammu, ga sarƙa da awarwaro na saya miki, ki riƙe ki rinƙa tunani, kin ji Ammu? Rannan ta yi kuka sosai domin tunda Usama ya tada maganar tafiya Abdallah ya karɓe shi. Washe gari ba tare da kowa ya sani ba suka bar ƙasar shiru kwana 2 bata zo ba. Ya sa Abdallah zuwa gidan nan ya ji 'yan anguwar suna faɗan ai sati kenan da tafiyarsu. Saƙon da ta bayar a basu ya karɓa yana zuwa ya faɗa wa Saddiƙa inda ta fashe da kuka. Wasiƙar ya karanta mata inda duk haƙuri take ba wa Saddiƙa. Ummina ki yafe min, wallahi ina ƙaunar Usama. Abdallah ka roƙa mini Ummi, Haji don Allah ku yafe min, ku roƙi Ummi ta yi mini ta sanya mini albarka. Duk sun yi kuka inda Saddiƙa ta birkice musu su samo mata ‘yarta. Hankalinta bai kwanta da tafiyarsu ba. Tun daga rannan ta kwanta ciwo ba ta da wata magana sai Asma'u. Gashi an yi neman duniya ba a san inda suke shiga ba. Dalilin haka yasa Abdallah barin Chadi ya dawo Najeriya. A hankali shekaru ke tafiya har zuwa lokacin da Nabil ya kammala karatunsa. Nan aka ɗaura auren shi da Nuwaira wanda ya amshe ta ne kawai ba don yana da ra'ayinta ba. Tunda aka yi auren, da zaran ya bijiro mata da buƙatar shi za ta ƙi bashi haɗin kai. Abin na damun shi sosai domin shi namiji ne da yake buƙatar kulawar mace. Zuwan shi Najeriya turo shi da aka yi karatu komai ya ƙara jagulewa har zuwan haɗuwar shi da Jidda wanda yake mata wani irin son da bai san adadinsa ba. Lokaci ɗaya Allah ya ɗora mishi masifar ƙaunarta. Wannan kenan. Mu dawo cikin labarin. Cikin mutuwar jiki ya miƙe tare da kwanciya a kujera. Jin ana sallar la'asar ne ya sa shi nufar ɗakinta. Tana kwance ta yi balance tana shan AC. Ganinta cikin ƙananan kaya ne hankalin shi ya yi bala'in tashi. Bin jikinta ya yi shi ma ya kwanta yana shafa ta. Cikin barci ta yi miƙa, riganta ya saɓule mata a hankali, kanshi ya sa tsakiyar na shanunta yana lasansu. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe idanunta. Masifa take son mishi amma ganin yanda masu sauraron mu haɗa kashi na gaba.